Rahotannin da yake shigo mana ya tabbatar da cewar shugaban kungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya samu mummunan rauni ne bayan da ya yi kokarin kashe kansa don kaucewa shiga hannu yayin artabo da kishiyarta da ke biyayya ga IS. Wasu jami'an leken asiri biyu ne da suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewar shugaban Boko Haram Abubakar Shekau ya yi yunkurin hallaka kansa ne ta hanyar harbe kansa a kirji lokacin da mayakan ISWAP suka mamaye su a dajin Sambisa ranar Laraba, inda suka buƙaci ya mika kai. Kamin wasu daga cikin barandansa suka yi nasarar tserewa da shi tudun mun tsira bayan ya samu mummunan rauni. Majiyar leken asiri ta biyu ta ce Shekau ya samu mummunan rauni ne bayan tayar da bama-baman da ke tare da shi a cikin gidansa da yake ɓoye da wasu mukarrabansa lokacin da mayakan ISWAP suka far masu. Tsohon kakakin rundunar soja SK Kuka Sheka Usman ya ba da rahoton cewa sun samu labari rikici ya barce tsakanin kungiyar Boko Haram har ta kai ga bangaren ISWAP sun kashe shugaban 'yan ta'addan Boko Haram Abubakar Shekau a yammacin ranar Laraba a dajin Sambisa da ke jihar Borno. Sai dai SK ya ce suna bin diddigin rahoton domin tantance Shekau din ya mutu da gaske. Kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook cikin harshen Turanci wadda za mu fasara muku, yana cewa rahotanni da ba a tabbatar da su ba an kashe shugaban kungiyar ta'addancin Boko Haram Abubakar Shekau da mayakan ISWAP a yau da rana a dajin Sambisa. Na subscribe domin samun labari da ɗumi su.